'Yan daba da 'yan ta'adda ba ne kaɗai suka yi disruptin taron. Kafin a yi taron sai da aka je wurin hotels gurin 4 ko 5 aka samu wurare, amma kuma sai hotel din su kira su ce gwamnati ta hana su ba mu wuri a yi taro. To muka je muka samu wannan wurin, shi kuma da safe aka ce 'yan sanda sun zo sun rufe wurin, wai ba za a yi taro ba. Na ce to bari mu fito mu ga wanda zai hana mu yin taro, wacce doka ce ta hana mutum ya taro inda yake so a Najeriya. To da 'yan sandan kila suka ji muna zuwa suka ji tsoro suka gudu, amma abinda suka yi sai suka turo 'yan daba, kuma suna kallo 'yan daban nan suna saran mutane, suna faffasa motoci, suna fasa gine-gine, amma ba su kama mutum ɗaya ba. Amma alhamdulillah kafin in tafi na samu na samu hoto da shi shugabansu wanda yana tsaye da 'yan sandan shi yana kallo, kila ma shi yake gama 'yan daban abin da za su. Saboda haka za mu kai karan wayannan mutane da wayanda suka yi wannan abu, za mu kai su kara gaban shugabanninsu da ke Abuja, tunda dai nan Kaduna kaman Nigerian police din sun zama Ubasani police, tunda suna da shugabanni a Abuja. Za mu kai karansu, abinda kawai za mu kenan. Allah ya sauke. Ya kuma dimokuraɗiyya irin wannan da ake to abin da ban mamaki da takaici da sauransu, haka Allah ya kaddara. Mutumin da ya zama gwamnati ta demokradiyya ko kuma yana cewa shi dan gwagwarmayan demokradiyya ne, ya fito ya nuna cewa baya kaunan demokradiyya, makiyin demokradiyya ne. Daɗin demokradiyya din akwai zaɓe. Saboda aka kira na ga al'umman jihar Kaduna su yi haƙuri, duk wannan ashararancin da iskancin da sace-sacen da ake na dukiyansu sai haƙuri, suna da dama su fita su yi rajista, sannan in lokaci yayi su zaɓi jam'iyyarmu. In Allah ya yarda za mu gyara, kuma duk dukiyansu da suka ɗauka muna da records, za mu karɓo musu dukiyansu, a yi musu aikin da ya kamata yadda muka yi musu mu da muka samu shugabancin jihar. Insha Allah. Wannan alamu ne na sa'a ga wannan jam'iyya ta kasa ADC. Alhamdulillah alamu ne na sa'a, kuma alamu ne na cewa ita jam'iyyar da ke ci din ta tsorata, kuma ba ta da wani hurumin ma neman shugabanci na jihar. Don idan kana da mutane, kana da goyon bayan al'umma, ba za ka yi ta'addanci ba. Mu shekara 10 da muka yi siyasa a jihar nan, ba mu taba hana wata jam'iyya ta yi taro ba, ba mu taba kiran otel mu ce kada ku bari a yi taro ba. Wasu jihohi ma in ma ana son a yi taron aka kasa yi a jihohin, Kaduna ake zuwa a yi, domin mu ba ma yadda wai a taɓa hakkin kowa, a hana mutum ya yi abin da tsarin mulkin ƙasa da dokokin Najeriya suka bashi. Amma abin takaici shine yaro na Ubasani wanda yana bi na gurin kaman ya fahimci waɗannan aƙidodi na kare hakkin al'umma da kuma kawo ci gaban al'umma, wai shi ne yake shugabantar irin wannan ta'addancin. Allah dai ya sauke, amma za a yi zaɓe, za a abin nan. Yau hankalin shi ya tashi, hankalin shi ya ɓaci a kan abin da ya faru a Kaduna. Mun ɗauka cewa a Kaduna mun huce nan, amma kuma abin bakin ciki sai gashi ana komawa da mu wani baya wanda yake bayan ma na can lokaci mai tsawo. Allah shi kyauta. Wasu na ganin cewa bayanin 'yan sanda jami'an tsaro su. Eto duka dai muna wurin. Idan wanda yake taka doka ya zo yana abin da yake yi kuma ga jami'an tsaro yana kallon shi, to mutane za su sami matsalan kiran wani abu in ba a ce ana da goyon baya da waɗannan mutane.